Lafiya? Lafiya? Me yake faruwa lafiya? Me ne sai lalle bayan ka kaje? Lafiya? Kowa na ganin bayan ka, kowa na ganin gadon bayan ka. Amma ni tun da ga me ne mutum ganin gadon bayan ba. Gadon bayan ka? An taba ce maka mutum yana ganin gadon bayan sa ne? Taba ganin gadon bayan ba kuma na wani. Ya lan gani yanzu. Ganin gadon bayan. Kowa na ganin gadon bayan kowa kuma na tun da ga me ne mutum ganin sa ba.